To, assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Akwai korafe-korafe da ake samu na scammers, ƴan damfara da masu yi wa mutum hacking ɗin WhatsApp ɗinsa. So, mafi akasari hanyoyin da suke bi wajen kwamushewa WhatsApp ɗin mutum ko kuma damfarar mutane, hanyoyin suna da yawa. Abu na farko, wani lokacin zaka ga an turo maka saƙo a cikin message naka na WhatsApp. Za a ce ka danna wannan link ɗin, ga wani rubutun link, ka danna za ka samu 50 MB data kenan, ko kuma za ka samu 50 GB, ko za ka samu 20 GB. Ka danna, in ka danna za ta ce ma za ka shiga ciki ka yi register, daga sannan kuma sai ka tura mutum 15 ko mutum 30 adadin mutane dai kaza. Ko kuma a ce maka ga wani portal an buɗe wai na Smedan ko na Enfawa ko na tallafin Atiku ko na tallafin Tinubu ko na tallafin wani dai haka. Ko kuma a ce gwamnatin tarayya ta buɗe portal tana kaza don haka a shiga ciki a yi register. Ko kuma ga wani link, idan ka saka 10,000 zuwa nan da awa 2 za ka samu 20,000. Ko kuma ga wani link, idan ka saka kaza za ka samu kaza, amma kuɗin nan ba zai fita ba sai ka tura wa mutum kaza. To, kana kai da jin wannan, kana jin wannan kun san damfara ce, kawai 'yan iskan mutane ne suke zama su haɗa tunaninsu su yi amfani da kuma da kaifin basirarsu wajen cutar al'ummar mutane. Za ka ga wani lokacin, ko kuma ka ga an kira ka daga a ce maka bankinka ne ya kira ka, ana so za su ɗan yi maka wani ɗan gyare-gyare dangane da BBN ɗinka ko dangane da wani account number naka ko number wayarka. Za su ce malam muna faran dai muna tare da kai, ko daga bankinka ne kaza kaza, menene sunan ma da kake amfani da shi a jikin takardarka? Za ka ce ina amfani da wane-wane. Sai su ce to karka damu, kar dai ka kashe wayar, muna tare da kai, muna ɗan yi maka ɗan wani gyara ne. Daga sannan za su ce akwai wasu nambobi da za mu turo maka, da Allah wannan nambobin ka faɗa mana su don mu maka wannan gyara. Karka kuskura, domin wannan nambobin OTP ne. Za ta iya yiwuwa sun san nambar wayarka, sun san account number naka, sun san komai naka, kawai information ɗinka suke jira, sun gama komai, za su zare kuɗinka ta online. To kuma wannan OTP ɗin dole sai dai a tura maka ta lambar wayarka ko kuma ta email address ɗinka. To daga lokacin da ka ɗauka ka tura musu, to kaman kai ne ka saka da kanka kenan, don haka duk abin da yake cikin account ɗinka za su yashe shi. Sannan kuma wannan link ɗin WhatsApp ɗin da za a ce ka danna guri kaza don ka samu data kaza, ko kuma don ka samu tallafin Tinubu ko tallafin Atiku, kana danna tallafin, kana dannawa, to WhatsApp ɗinka za a kwace shi. Kuma daga lokacin da aka kwace WhatsApp ɗinka, to ba kai ne za ka yi amfani da shi ba, shi wanda ya kwace maka WhatsApp ɗin naka shi ne zai ringa amfani da shi, zai ringa bin lambobin da kake amfani da su na WhatsApp ɗinka, zai ringa tura musu. Tabbas akwai mutumin da yanzu kana zaune za ka ga ya turo maka saƙo ya ce don Allah wane, ni ne wane, ina guri kaza, taimaka ka saka min account, taimaka ka saka min kuɗi a wannan account number ɗin, zan yi wani abu, ni number ta ce ba ta shiga, ko kuma na samu matsala ne a guri kaza, guda Allah ga wannan number taimaka, ko kuma na yi ciniki ne turawa wannan kaza. Kai kuma saboda ka yarda da wannan mutumin, ko mai gidanka ne ko yayanka ne ko ɗan uwanka ne ko ƙaninka ne, ba sai lallai ka kira shi ka tuntuɓe shi ka ji wannan abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, tunda ka san ba ku irin wannan da shi a WhatsApp, kawai kai kuma sai ka ɗauka sai ka tura. To ka tura 'yan damfara kuɗi. Idan dai har kana so ka tabbatar da sahihancin abin, to ka tabbatar ka yi magana da asalin wanda turo maka ɗin, ka ɗauki kira ka kira shi, eh wane, eh na an turo min abu kaza ta WhatsApp ɗina, kai ne ka ce a tura kuɗi, in ya ce maka shi ne kun yi magana baki da shi ɗan uwan naka, to shi kenan. Ko kuma idan mutum ya ce maka ga link dan na kaza, tallafin Tinubu ne, tallafin wanda ya turo maka ɗin, ka ce shi ya cire tallafin ne, ka kira shi a waya, ba ma ta WhatsApp ɗin ba, ka kira shi ta waya. To kai wanda ka ce tallafin Tinubu ko tallafin Atiku ko tallafin man fetur ko tallafin fetur ɗin, da tallafin da aka cire na fetur, shin ka cire naka ko baka cire ba, bayan kai da waye ya cire, to in dai rijista ce kai min rijistar mana, ni ba sai na zo ni ba, shi kenan. Kuma duk wani OTP da za a turo, ko kuma a kira ka a ce daga bankinka aka turo, ai daga bankinka aka kira ka, banki ba sa kiran mutum don su yi masa gyara, banki ba sa kiran mutum don su yi masa gyara, sai dai in matsalar ka ta tashi, to ka je kada akwai customer care a cikin banki, sai ka faɗa musu duk matsalar da take damunka, shi kenan, sai su gyara maka a cikin banki. Amma banki ba sa taɓa kiran mutum su ce wai ka zo ka za a yi maka gyara. Kuma akwai saƙonni da sannan akwai saƙonni da ake turowa ta waya. Za ka ga an turo maka, an ce maka ka ci kyautar kaza, ka ci kyautar kaza, ga nambar mistawa ne, ka kira shi don ku tattauna, to wannan ma ƙarya ce. Ko kuma ɗaukar ma'aikata za a yi a gari kaza, a gari kaza, ga nambar ogawa ne, ka kira shi don ku yi magana, ko za a sama maka aiki ofa ce kaza kaza kaza, gashi wane ne ka ɗauka ku yi magana, zai ce maka eh, in ka ɗauka ka kira zai ce maka eh, to ka yi sa'a, sunanka ne ya fito,
a guri kaza a guri kaza, dan haka yanzu ka kawo kudi za a saya maka form, zaka tura kudi, daga nan za su saki requesting din kudi a gurinka, za su saki cewa ka turo kudi za a saya maka uniform, ka turo kudi za a maka kaza kaza, daga za su ta charging ka kudi. Bayan wannan kuma akwai a Facebook ko a wadansu sauran kafafe ta sadarwa, akwai irin mutanen da za ka ga sun turo maka wata ba bature ya ce ko bature, za ka ga ya turo maka kuna chatting da shi, kuna chatting zai ce maka ku yi video call. Kana amfani da iPhone ne, in kace a'a ba na amfani da iPhone, in kace kana amfani da iPhone ma sai ce maka to shi ba da normal wire ba, sai dai ku yi chatting da ita computer, kuma computer ma Apple, kamfanin Apple, to ya san baka da ita, sai ka ce a'a ba ni da ita, sai ce to shikenan karka damu, ai tunda dai muna zumunci da kai zan turo maka kyauta, ni ina Canada ne ko ina UK ko ina Paris ko ina ina ne, bari ni zan tallafa maka. Can sai kaga an yi hoton kaya, ga iPhone din waya da kuma computer da wanene da wanene, an hada an yi komai, an yi sealing an nan nade, sannan za a saka sunanka akan wani receipt, an yi stamp an yi komai, sai a ce za a kawo airport dan a kawo maka shi Nigeria. Can irin washe gari sai kaga an kira ka, an ce to ka kira wannan number ta Nigeria, gashi kayanka wanda aka turo maka daga guri kaza, wannan yanin wanda wane turo maka kyauta, ko wanda wance ta turo maka kyauta, gashi kayanka yazo, da haka ka kira shi, kuma wannan kana kiransa zai ce maka eh kayanka ne yazo gashi a airport, ko kuma gashi a guri kaza, ka turo a doro maka shi a irin abubuwan nan da suke kawowa sako jaha, kamar misali kamar NIPOST, Nigerian Postal Service, suna yin posting din kaya daga wannan jaha zuwa wannan jaha, ko kuma ga irin MPDEX din nan, ko kuma ga sunan dai suna daidaiwa dai, sai a ce to ka turo kudi, adadin kudi kaza, in ka tura sai a ce maka ai dole ma akwai wani tax da za a caje ka na import duty, da zaka bada kudi kaza kudi kaza, ai ta charging ka, alhalin kuma duk ƙarya ne, ko kuma mutum ya fito maka a shine shugaban hukumar 'yan sanda, ko kuma mutum ya ce maka shine shugaban wata hukuma dai ta wanda za a dauki ma'aikata, kun haɗe da shi a guri kaza ne, dan haka yanzu zai taimaka maka, in kana da dan uwa ka kawo shi yau zai dauke shi aiki, dan haka, amma ga wani zai hada ka da wani, wannan wanin da zai hada ka shi kuma zai ce maka dole sai ka dan bar dan wani abu, gaskiya kana so abin ka ya fito da wuri, duk irin wayannan abubuwan suna da yawa, dan haka duk mutumin da ya turo maka abu ka tabbatar ka san shi, bayan ka san shi kuma ka kira shi a waya ka ce eh menene wannan abun, dan tabbas akwai link na crypto da ake yi, ni ina yin crypto sosai da sosai, amma shi crypto link ɗinsa daban yake da irin na wayannan, in mutum ya turo maka ka tabbatar ka kira shi a waya ka tambaye shi menene fa'idar abun, in har kana so ma zai maka register, to ku haɗu gaba da gaba da shi, yi maka face to face yawa, ko kuma ita wannan sabuwar register ta gwamnatin tarayya da za a ce an turo portal ne na kaza, ko kuma kudin NISAL ne, ko kuma kudin tallafin corona ko na wane ne, ka tabbatar da mutumin da ya turo maka abun ka san shi, kun haɗu da shi face to face, in ma register sai a yi maka. To assalamu alaikum, sunana Indallahi Dutsen jihar Jigawa, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu sa'ada, Allah wannan sako ina so a yada shi ga al'umma domin su ji, zai amfanar da mu insha Allah, domin yan damfara sun yi yawa gaskiya.